masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda kake ganin wannan bawan Allah ya samu dukiya, insha Allah kamar da kuke gani mun tura masa da dukiya ya lissafa adadin sefa na miliyan 6 nan take a cikin sauƙi. Insha Allah kai ma ɗin za ka iya mallakar naka nan take cikin minti 30, minti 40 an riga an yi aiki an kammala shi nan take a cikin sauƙi. Alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka iya ɗaukar nan ba ka zo kai mana magana a WhatsApp ko ka kira mu domin ƙarin bayani. Kowace ƙasa kake, kowane gari kake, kowace jiha kake, musamman ka haɗu da wannan bidiyo mai albarka to sai ka gode wa Allah, kai wa Nabi salati insha Allah sannan sai ka zo ka ɗauki nan ba ka zo kai mana magana insha Allah sai ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙwarar sauran su sabon sai za ku riƙa samun kai tsaye daga wani shafi mai albarka na ɗan gatan Malam TV to da kai mana mai kowa da kowa fata alkhairi. Masha Allah to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba muna kowa da kowa fata alkhairi musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Qatar, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar jama'an mabiyan mu na faɗin duniya duka mu ne kowa da kowa fata alkhairi. Insha Allah rabi idan ya gaba da kallon bidiyon mu ka dole kai subscribe sannan ka danna alamar ƙwara saboda da mun saki sabon a da ku da samun kai tsaye insha Allah rabi wannan aiki ne mai sauƙi wanda aka yi gabatarwa da iya zallar turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu da na dama insha Allah rabi sai kuma sunan mutum insha Allah rabi ko kuma haka ake gabatar da aiki saboda muna aiki ne da jin hadimai kenan insha Allah rabi saboda muna sarrafa turare ne zuwa dukiya nan take a cikin sauƙi ake gabatar da wannan aiki sannan a gama a tura maka hadimi a cikin jaka ko kaya ko cikin gidanka ko ɗakinka ko kuma wani waje naka a tura maka da dukiyanka nan take a cikin sauƙi ko ka siya turare ka aikata da kanka duka lafiya lau insha Allah rabbi to domin samun tabbaci domin samun ƙarin bayani sadidin nan take a cikin sauƙi za a yi ɗaukar nan ba ma a zo a mana magana a WhatsApp domin samun tabbaci nan take a cikin sauƙi duka mu nemi kowa da kowa fata alkhairi. Alhamdulillah idan yau aka fara kallon bidiyon mu a daure a subscribe sannan a danna alamar ƙwarar sauran suke sabon asirai za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka na ɗan gatan Malam TV insha Allah to za a iya ɗaukar nan ba a zo a yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani domin samun tabbaci nan take a cikin sauƙi to daga mu nema kowa da kowa fata alkhairi. Alhamdulillah.